'yan sanda ku taimaka dan Allah ku nemo diyaliya ya gudu. Sati 7 mana san ganin shi ya dau adashi ya bar zabi. Kaga wannan idan na sai tinkiya in daure ta ga ruwa na aji. Kaga wannan zubin bireka ne ga na isa a gidan na haɗe. Zainan san bisa dan tsautsayi ina magurin ta kawo zai. Gashi fili nake bukatar saya a birnin Kaduna ko Zaria. Wannan gari yana burge ni dalili saboda kamshin miya. Kai attajirai suna morewa sai yanzu na tsaya na saya. Kuɗin nan sun kai kuɗin Dangote da kyar yawan kwana Najeriya. Ni ko in ƙetara Ghana ma in juya kuɗin nan har su yawa, ko kuma in bulla Cote d'Ivoire ma buɗe kamfanin zannuwa. Wai kuɗin nan idan Allah ya nufa na bunƙasa na kafe na tsaya, wa za na fara aurowa daga jinsin matattakun duniya. Allah sarki Ernest Ajanda da kyar ma yake zuwa ya zubi, sai dai in gobe ya waiwayo a ce musu liyaliya ya ware. Malam da Allah mai tambaya kaɗan taimake mu in ka sani, neman liyaliya ne muke an ce mu zo ta nan ya wuni. To menene ya faru bayan Allah na gan ku sai hamuki kuke, shi wannan saboda rana kaga gumi ya kume shi ya jiki. Ina son ganin shi ko babu kai dan har da kokara na rike, sati 7 muna son ganin shi ya dau adasha ya bar zubi. Lalle ko kokara ga ta nan da kwarinta har da sheki take. Yanzu nan ya bar ta nan yayi nan ya dawo ya sai gyaɗa yayi haka, amma dai ku kara yin bincike ni kan zana bar ku sauri nake. Malam anya ko ba kai bane dan naga har kamanni kuke. Haka kowa yake faɗa a garin nan, wai ni da shi kamanni muke. Ko zamar da ta yanke mun cibi ita ta je ta yanke mu, so da reza guda aka yi mana aikin ne na gashi ya kawo haka. Malam dan Allah kai taimako ina ne gidansu ne ma muke, lalle gidansu ba nan bane sai an ja kafa da nisa yake. Ku miƙe ku ƙara min miƙewa, ƙofar gidan tana can nesa. Za ku ga kwari yana kan tudu, ku tale kwarin ku haura tudun ku ɗan ja jiki ku dawo ƙasa. Za ku ga agwagwa mai fiffike tana dab da tinkiya mai gashi. Nan haka biri yana tsalle to ƙofar gidan tana damunsu.